yunwa ba abin da za a ci. Saboda haka irin rayuwa da muke ciki kenan yanzu. Kana ma ka shiga kasuwa ko kuma kana wuce ka gama kwamon gasheshen masara ma ka ji kwaɗayin ci ba ka da kuɗi da za ka siya masaran nan ka ci. Kuma wai ka aiki shekara duk rayuwanka fa aikin nan. Duk kurciyanka fa aikin nan fa a cikin aikin nan ka yi shi. Mutanen waje ma ba son mu muke ba, sannan a ce 'yan sanda ma ba son juna muke ba. 40,000 din nan suka tura cikin bank, wata sa ma sai bank su cire kamar ɗan 200 daga ciki sai ya dawo 30,90. So ba ma 40,000 ba ne, wa'yansu charges haka sai ka gan wata sa sun yanka maka 300. Kudi ya dawo 39,000 kenan ko? To, menene 39,000 zai maka saboda Allah ba gara da na sani da ban sai da reke ba. Wallahi tallahi da na sani aikin nan aka yake wallahi da na sai da reke ne. Ko mai sai da fiye wata naira ɗaya wallahi zai iya na dan aje wani abu. Wallahi tallahi kawai that is my greatest regret a shiga aikin nan sandan nan. To me 40,000 mutane suna kaman ƙarya ne. Mun kokari mun nika dan garin tuwo. Mun yi kokari mun samu ko in an bada na cire kuɗin 20,000 a ciki. In je in nika dan garin tuwon aje to kuka yau kalkashi gobe kuka yau kalkashi gobe da daddawa. Allah ya sa daddawa da dan araha. Haka fa muke rayuwar mu fa. Idan za a mai da ni zuwa 'yar shekara 15 ba zan shiga gidan sanda ba. Kai ba zan so man ji sunan ba. Kai Allah ya kiyaye, Allah ya sawaka. Ba zan so ba. Allah ya sawaka. Ai idan za a mai da ni in zama 'yar shekara 15 idan na san sanin kasuwanci zan yi shi. Allah ya kiyaye in koma. Ba na ma abin tausayi ma wanda ma suke shiga dan sanda especially ma a matsayin kurata yanzu gaskiya ina tausaya ma rayuwarsu. Kai Allah ya kiyaye ba zan yi ba. Ba su saka muna da alheri ba. Duk kurciyata duk mun zuba aikin dan sandan nan. Mun tsufa sai suka ga mun tsufa mun yi warawara sai suka yi watsi da mu. Wallahi na yi da na sani saboda na tsaya dai ka yi aiki da zuciya daya. Shi yasa kai da ce da na sani da ban shiga aikin nan ba wallahi. Wanda ya sa wannan mutum da na raka wannan Cecilia Police College ya ja ni ya shiga da ni cikin layin Allah ya isa tsakana da shi. Don shaitan ya amfani da shi wallahi wannan na san akwai Allah amma gaskiya kila ba ma ikon ba Allah ne ya sa ya shiga aikin nan ba kai ya sa ne